Magana ta hawan jini. Hawan jini ciwo ne kamar sauran cututtuka da aka sani. Saɓanin yadda ake ta tunani sai wani abu ya faru ko sai wani tunani ko sai an yi kaza sai an yi kaza, ba haka ba ne. Matsala ta hawan jini ba babba yanzu ba yaro, ba tsoho ba tsohuwa. Maganin ga yanan kullum a gidajenku. Yana gidanki, yana gidanka, yana ƙofar gidanku, yana ƙofar gidanka, yana anguwarku. Zai wahala a arewacin Najeriya a ce babu wannan ɗan itaciyan a unguwa ko a layi. Shi ne kaɗai maganin hawan jini sadida, wanda jinin koda ya kai 980, in Allah ya yarda a tsawon wata guda, in aka yi amfani da wannan ganyen jinin zai saisaita kuma zai sauka. Wani ganye ne wannan? Ga shi nan gaba gare ku kuna kallo. Sinadarin da ke cikin shi sai Allah kaɗai, shine ganyen mangwaro. Ganyen mangwaro yana da cikin sinadaran da suke warkar da cututtuka bila adadin. Amma yau dai muna magana ne akan shi kan shi ganyen mangwaro. Ganyen mangwaro shi za a samu sai a ɗibi kamar guda 30, ƙwara 30. Wannan haɗi ne zan muku wanda za ku daɗe kuna amfani da shi. Ba lallai sai 30 ɗin ba, amma haɗin da zan yi yanzu haɗi ne wanda zai iya kai ka sati 2 kana amfani da shi ko kina amfani da shi. Idan aka samu ganyen mangwaro guda 30, za a wanke shi sosai. A wajen wankewar sai a ɗan barbaɗa gishiri, a wanke shi sai a tace shi. Bacin an wanke shi sai a zuba a tukunya. Ki ji da kyau, ki ji da kyau sarkin shiririta. Kar ki je ki ɗibi gishiri ki zuba a ganyen mangwaro ki dafa, ba abin da nake cewa ba kenan. A'a, in za a wanke ganyen mangwaron a barbaɗa mai gishiri a wanke, saboda gishirin amfanin shine ya'ani ƙwayoyikan cututtukan da suke maƙalewa, kowace irin cuta da ta maƙale a cikin ganyen mangwaro ko ma wani irin ganye, ana sa gishiri saboda ya kashe wannan cutar. Shi ne kawai amfanin sa wannan gishiri. Na'am. Idan aka wanke shi aka tsaftace shi sai a zuba a tukunya ko a zuba abin dafa abu. Sai a zuba ruwa galan ɗaya, shine lita 4. Lita 4 ina ga zai kama fiya wata guda 8. To shi ne za a zuba sai a dafa shi. Idan kika dafa shi za ki ga ya canza ya yi jija, alamun ya dahu, akwai wani ƙanshi da za ki ji yana tashi. To in an dafa shi shikenan ya yi. Wannan shi ne